A1 record. Masoyiya ta lissani da shauki yake kadai ce kike ɗeba kira. Ke zana kalla ki sai ta rushe yayin da na damu ko ki dimewa. Da na gano ki sai na dimautu ƙafafuwa na sukan kasa tsayawa. Ki taimaka mini kar na azabtu, gane a hannun ki ban gane kowa. Ina faɗa ke kadai ce zan iya rantsewa ban kula kowa. Ni ke kadai ce na miƙa wa kaina, komai ya samun ki ce ba kowa. Sana lallaba ki kullum nake tarairayarki. Sunusi Boss ban takura ki, cikin gidana ke ce da mulki. Ki gara tiki Adam ki zo mu zauna, zan baki fadar cikin gidana. Komai kike so kina da shi a gona, na baki damar kaina da dukiya na, kuma ra'ayinki zai zama ra'ayina. Tiki Adam ni ban saka ki guna, za ya fi daidai kiyo zama a guna. Manta Sunusi Boss na fi shi son ki guna. Ni zaki so, ni zaki so. ki kyale tike, Ki kyale boss ki so ni zaki bi, wallahi ba ta dinka. ki share tike. Ai ko kai za ta share ba ni ba. Ina son ki, Ni ma ina son ki. ina kwana da zancen ki a cikin raina. Mixed